Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a wannan YouTube channel tamu mai albarka mai suna GAMJI GLOBAL TV. A yau insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu nuna yadda za a yi rajista da DIO. Kamar yadda dai aka sani DIO duk wanda ya rajista za su ba shi kyautar $5. Da an turo ma link ɗin ba tare da ɓata lokaci ba za ka ciccike shi kamar haka. Za ka sa username, za ka sa email, za ka sa password, sai ka kwafi za a turo ma saƙo a cikin email to sai ka sanya shi. Yawwa ga shi nan za mu tura a turo mu saƙon cikin email cikin second 60, yanzu saura second 47. To za mu je cikin email ɗinmu, in muka yi refresh a nan ba mu ga saƙon ba na DIO, za mu shiga nan wuririn. Da mun shiga wannan option ɗin za mu ƙasa, za mu ga nan inda aka ce spam. Yanzu cikin spam akwai saƙo ɗaya, bari mu shiga mu gani DIO ne. Yawwa support DIO shi ne. Za ka lura da ƙarfe nawa yanzu, to sai ka duba na DIO sai mu shiga. Muna shiga ga lambobin nan verification code ɗin da suka turo mana. Lambobi ne ƙwara 4 daga DIO, za mu kwafe su. Da mun kwafe su za mu je can mu sanya. Da mun sanya insha Allahu wannan na ƙasan nan referral code ne, ba ruwanka da shi, ba sai ka taɓa shi ba. Da mun sa sai mu yi register. To yanzu register ta yi, za mu sa username da password don mu yi login. Muna sa username da password zai buɗe, za mu taɓa sign in, login kenan ya buɗe. To a kullum shi wannan website duk bayan awa ɗaya ne za ka shigo ka ringa samu, bacin $5 ɗin da suka baka, kuma duk bayan awa ɗaya za ka shigo nan mining, za ka yi mining za ka samu $1, za ka samu 0.01 dala. To kana shiga yanzu sun riga sun bani, amma kana shigowa za ka ga sun baka a nan wuririn, za ka ga cewa sun baka 0.01 dala. To a haka za ka ringa tarawa, da ka tara ne za ka kwashe. Da ka shigo nan suka baka kawai sai ka yi back. Duk bayan awa ɗaya za ka zo ka yi wannan, shi aikin shi bai da wuya, ko a ce mining ɗin shi bai da wuya. Duk bayan awa ɗaya za ka shigo ka yi nan. To yanzu bari mu koma can mu ga $5 ɗin da suka bamu da abin da muka fara samu a yau. Tunda duk bayan awa ɗaya za a shigo, yanzu da sun bamu $5, to yanzu ga 0.01 dala. Wannan ce $5 ɗin da suka bamu, ga kuma ribar da muka fara samu. Ga su nan wuririn profit today. To haka yake. Sannan kuma in kana so za ka ƙara samu da yawa ne a wannan website, to idan kai ma wasu register za ka samu da yawa. To kuma sannan baccin nan wuririn ana investing a wannan website, amma ban ba da shawara a yi ba. Ka dai kwafi link ɗinka ka tura ma wasu su yi register, ka samu abin da ka samu, su samu abin da suka samu. Yanzu mun kwafi link, duk wanda aka tura ma ya yi register da wannan link ɗin, to insha Allahu za ka ga kuɗinka na ƙaruwa. Amma kuɗin da ka samu sakamakon ka yi ma wasu register za ka shiga my team. Kana shiga my team za ka ga receipt sai ka taɓa su. Da ka taɓa su za ka ga nan kuɗinka sun ƙaru. Lallai kam Allah shi taimaka mana.